Muna roƙonka idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu ka daure ka taimaka ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ka mana liking a wannan kiɗa namu, sannan kuma ka danna mana comment, domin haka shine zai ba mu ƙwarin gwiwa mu san menene kake so mu sanya za mu rika sauke mashi cikin sauƙi. Mun gode. Idan kuma ka daɗe da zuwa tashan to ka daure ka danna mana alamar liking da comment. Mun gode.